annabi ake faɗi sai ka ji sai dai daga baya gajiyar ta zo ko kowa yana shauƙi ya zo tafi baya lissafa kama cikin waɗanda suke ɗan adam da ma muna gode Allah da hakan ya zama a cikin sayyidina rasulullahi ne inda kowa za ka ba shi na kafarto yana da abin magana a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai a dinga yin ƙudiri dan Allah ita afuwa yadda ake ganin abuwa suna kasancewa inda ni kaɗai na zama na saba to da iyali haka tun daga sama har ƙasa to za mu iya jurewa watakil saboda an fi ƙarfinmu ne ba dan wai jikin yana iya resisting ba to Allah ya ba mu dacewa ai ta haƙuri da yadda yanayi ke zuwa kuma mu ci gaba da tsara programs yadda abubuwa za su tafi a cikin tausayawa. Allah ya bar mu da annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mun so mu dora wani abu da muka ɗauko shekaran jiya a gurin maulidi a Mariri, haka ne ko? Akwai yan Marira nan ko? Na? Ok, kuna nan ko? To mun so a ce na yi ɗauko wani magana ne akan cewa matasa su yi karatu, su yi ibada sannan su yi sana'a. Ko? Su yi karatu, su yi ibada sannan su yi sana'a. Ce to, karatu dai baka saka irin na manzan Allah. Tunda shi mukaminsa wa Allah baka malam takun ta'lam ne wa kana fadlullahi alayka azima. Ubangijinka ya sanar da kai duk abin da baka sani ba saboda falalar Allah gare ka mai girma ce mai kyau. To kenan duk abin da baka sani ba an ce an sanar da kai ka san komai ke na shi kaɗai ne mai wannan ko shi sa shawar tijjani cikin suna kama da ya kira shi markazul fuhumi wal ma'ani. Markazul fuhumi wal ma'ani. Kai yanzu an zo an gaya maka cewa wannan fitila ce me aikin ta kawai haskakawa da aka sai kai kokari ka tona mata socket ta baka haske ko na to idan shugaba ne zai gaya maka wannan hasken kwanansa nawa da halitta daga ina aka kwaso shi karfan da aka yi waye shi yaushe ya sauka daga sama kuma ɗigo nawa ne na karfe a cikin karfan duk abin da ka sani sai manzo Allah ya gaya maka dalilin ma ne sa Allah ya ci abin sai ya gaya maka barkazul fuhum wal ma'ani kenan shi Allah ne ke bashi ilimi baka buƙatar yawa sai ka ji mutum yana cewa annabi wai bai iya wannan bai ba ka ce bai iya karatu bai iya rubutu ba ya gaya maka ai abin da annabi bai iya bai da ma amfani ba iyawa ne ba an ce ummi sai su cewa a wanda wa ummi wanda bai iya karatu da rubutu ba haka bane kalmar ummi daga ummu aka samo ta ummu wato bayan abin da ya zo da shi daga cikin mahaifiyarsa bai kara wani abu ba ko shi sa su fa idan su fassara ma ummi sai a ce wanda bai taba jingina da wani Allah shi ba buƙatar komai gurin kowa gaba ɗaya ya zo sallallahu alaihi wa sallam baya buƙatar wani abu a gurin wani ya sa maulan bashir ibrahim sa'atul anam yake cewa huwa kullu min kullu badanan wa zahiran fa bahar siwahu ma lana fihi basharabu magana ta kare annabi ne komai annabi ne duka kuma komai daga shi ne kogin wani manzo Allah ba mu da abin sha a cikin sa wanda dukkan zai kare bai wadata da Allah ba kowai da ka mutum yana cewa annabi wai ai bai iya karatu kai waye ga maka na babu abin da manzon Allah bai iya ba ko ya ne bai taba yi ba amma shi yadda yake so haka Allah yake tsara mishi to in ka ce ibada shi ma ba za ka iya ta manzon Allah amma dole kai fa na fata an gane kai dole kai karatu tukuru
duk abin da kake bukatuwa zuwa gare shi cikin rayuwa kai kokarin sanin sa, kai har ma wanda baka bukata. Na fata gani, wato ka fahimci addinin ka kuma ka san zamanin ka san zamanin ka. Ga can malamai ne, ga malamin na karanta nasiri ko ina ga kamar masters ka gani shi ko geography and planning ko financial wani abu da ina manta abin da wata mai na mitin na jami'in shi ne kamar shekara 4 suka wuce a gidan Alifas Sakarabi. So yanzu ka ina gama ya PhD ko yana ka sannan malamin addini ne. So haka ya kamata musa ko kaka aka taba ka a dan jika da dan taurin ga ko yawa, amma don ka bi Allah da shi. Ina fata fahimci. So ina ce a yi ibada yana nufin gwargwadon abin da za ka iya. Yawwa ka ce irin ta manzan Allah to wadai fa yake cewa ta wurin annabi sallah da daddare. Ije wadai fa gudu badar liman ya ce da na bi shi sallah, annabi na tada sallah ne ma na tayar, sai na ji ya karanta Fatiha kuma tartila ake. Ya ce yana gama Fatiha sai na ji ya ɗauki suratul Baqara tun daga kan alif lam mim. Ya ce na ɗauka aya 100 za a yi ayyuku. Ya ce wallahi sai da ji haffar suna alqabil kafirina har ƙarshe. Ya ce ina munna za a yi ruku saboda kafata ta kumbura tana rawa, sai na ji ya kama Ali Imran har ya ayyuhal ladina amanu isbiru wa sabiru wa rabidu wattaqullaha la'allakum tuflihuna. Sai da kai ƙarshe ya ɗauki nisa'i ta ma har ƙarshe. Ya ce da aka yi ruku sai da aka yi tasbihi ya kai adadin karatun sura sau uku. Da aka yi sujada ma haka. Ya ce wallahi sai da ji kamar gudun bashi, amma sai dinga ji a rina in na tafi ina zan ji gurma zan ji to da gudun ba annabi.